ina daga ka zo kana ci mana kunu ne. Ya ji ne ta ushi. Ya haka ne. Ko da ma an raina min hankali. In zaba nake mata wanki da wanke-wanke. Wai bata dora girki wai garin kwaki za ta ba. Ai yanzu ne gari ya tuta. Kai, gaskiya wannan shugaban gaskiya da lokacin gudunok da ina mata aiki. Kaji nake ci. Kaji take dafa take bayan nake ci. Allah. Kai? Amma yanzu saboda tsabar kai gaskiya. Me kace? Kai ba rige sofa. Kai yanzu ba ka dan ba mu ga kwakin mu sha ba. Amma ku daga mayu ce ku ko? Kai yanzu kwakin ma. Allah ya hakuri yan ba. Kwakin ma. Da Allah ka da Allah kai har kai ya kake. Wani ɗan raƙumin. Najeriya ba mu gaji ba. Baba Buhari ya takwas. Ya ƙara takwas sau takwas. Najeriya ba mu gaji ba. Baba Buhari ya takwas. Ya ƙara takwas sau takwas. A'a, ga wannan kawai a yanka shi kawai.